Assalamu alaikum. Akwai waɗanda sukan yi ovulation gab da fara menstruation ɗinsu. Akwai wanda ya fi zama critical su ne wanda suke ovulation lokacin da suke menstruation. So ya danganta ga yanayin halittar da Ubangiji ya mace. Dama an ce akwai individual differences. Wani za ki ga da zaran kafin ya yi al'ada zai yi ovulation, wani kuma da zaran ya gama, amma dai a kimiyyance da muka sani a tsakiyar wata shine muka daga wata kwana 15 shine muka sani lokacin da ake expecting ovulation da kowane lokaci. Amma kin san akwai bambance-bambance na halitta. So ba mamaki ovulation ɗin ya zo za ki gan shi kafin al'ada ta zo ko kuma bayan al'ada ta zo. A yin da za ki gane kina ovulation shine za ki ji yanayin jikinki ya canza, mamanki ya ɗan kukumbura, ya ɗan yi tauri, sannan idan kika sa hannunki za ki ga wani abu kamar majina, irin ba wai majina mai kauri ba, irin na mura ɗin nan tsinkakkiya da ɗan yauƙi haka. To shine za ki tabbatar da a lokacin kina ovulation, saboda dole za ki ji ɗumin jikinki kamar yadda na faɗa zai canza. In ma jikinki baya zafi a ranar, za ki jikinki ya ɗan miki ɗumi, za ki tabbatar a lokacin kina ovulation. At any time kika samu in contact with a man, then you have pregnancy. Thank you.